kaga nan wayannan sun biya kaga bidiyo ake kai bidiyo ake kai dan subscribe da kararrawa aha da kararrawa sannan a cika wa duk sun biya yawa na yanke ta gidan alinu biya ba dama na ai gobe da ana bidiyo bane mun ga musu ayi sannan subscribe sannan na kararrawa an danna mu karasa gidan hadiza gaban mu yanke mata abin da za wallahi sai an yanke dai masu biya akwai da subscribe sani da gogan aiki Oga mun zo gurin kenan anan za a fara aikin? Ai baka ga sabon unguwa bace? Eh sabuwa ce. To ai ita dadin ta kaga ba su da mita kuma ba ma sai takardu ba sa biya. Duka. To kuma a yanda map din mu ya nuna akwai gidaje kimanin 730. Anan unguwar? Akwai masallatai kimanin 40. Da unguwa ɗaya uba? Ka san sabon unguwa kuma duk sai mu yanke musu wuta. Ba mutunci in ba a biya za mu yanke. Sannan kuma muna da islamiyya guda 20. Sannan kuma akwai shaguna kasa akwai goraye to su kansu shagunan ma sun kusa yawan gidajen dan shaguna sun kai 600 kai idan muka dage ina ga zamu iya kulle gidaje 70 a area 80 ma 80 kace dai aikin aka fito yi aikin za a yi ai in aka gama sai an kwanta kai gubara koko hular kwanon ka oga ha ba hular kwano inda amana kuma ni wuta ba ta jani ba to shekara nawa ana yi gaskiya dai an nade shekara nawa ana yi me zan yi da hular kwano ku dau tsani mu shiga kai mu fara kwashiya Me faru ne oga? Yayi Allah na. Kaga ashe office sun zo sun cire musu transformer wata 6 da ya wuce. Wallahi sai barawo muka taka Allah ne ya taimake mu wallahi. Wance oga wayannan mutanen ai rayuwar mu suke nema oga. Barka da Allah. Ya nan gar wala kwano oga. Yo ni wannan hula kwanan ba dan Allah ya sa na saka ta ba. Rabin bulo ba hoke. Dim akai na yanzu kai na bare gida biyu. Ni yanzu ma na gane abin da yasa kamfani suke yin wannan hular. Ashe ba dan wai wuta bace. Saboda irin wannan mutanen ne. Kai ya baka cewa komai. Ya baka cewa komai muna magana. Yi masa magana a kunne kaji. Sike me ya same ka? wani katon bulo aka kwala mun a gefen kunne. Wallahi sai kara wa bolin. Sai nake mai. Allah su kara wa bolin. Kana ji na? Kin gama ya gama. Wallahi sun kara ma bolin.